Wani saurayi mai yawan ibada ya rikida ya koma abun tsoro sanadiyan shiga jikinsa da wani hatsabiban aljani ya yi, har ya kai ga ya yi ƙoƙarin kashe iyayensa. Ga labarin kamar haka. Wannan saurayi ya kasance mai yawan ibada. Duk lokacin da ya je sallar asuba yana haɗuwa da wani mutum a masallaci. Bayan an idar da sallah suka yi hira game da addini. Bai taɓa tunanin wannan fira zai zama masa abin al'ajabi ba. Wata rana bayan sallar asuba sai wannan mutumin ya fara yi masa firar aljanu. Ya ce da shi, shin kana so ka shiga ilimin duniyar aljanu? Sai saurayin ya ce da shi, a'a, don aljanu suna cutar da mu ne kawai. Sai mutumin ya ce da shi, a'a, ba shaidanun aljanu nake magana ba, ina nufin musulman aljanu. Shin baka so ka gana da musulmin aljani? Shin ka san zai koyar da kai ilimin addinin musulunci kuma ya yi maka da'a saboda musulmi ne kamar ka? Sabida haka ba zai cutar da kai ba. Me kake tunani? Saurayin ya yi shiru, sannan ya yi tunani, mutumin nan abokina ne na tsawon lokaci kuma muna ibada